Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Shahara Hausa TV muna muku barka. Kuma kullum muna masu ƙara tunatar muku ku yi subscribing na channel ɗinmu, domin subscribing shi yake ƙara mana ƙwarin gwiwa har mu ci gaba da zuwa mana zakulo irin matsaloli wanda suke shige mana a game da harkokinmu na yau da kullum a wayoyinmu da kuma kwamfuta. To a yau dai za ku ga wani sauyi na shine mun canza sunan shafinmu daga Zinariya TV ya koma Shahara Hausa TV, saboda Zinariya TV akwai channel wayanda sun kai 4 wanda duka Zinariya TV ne, kuma da yawa daga cikin followers ɗinmu ko ince masoyanmu suna ƙoƙarin zuwa su subscribing na channel ɗinmu sai su subscribing wasu daban wayanda ba namu bane. To shine muka yanke shawarar mun koma Shahara Hausa TV, ya kamata ku yi taking note. A yau dai mun zo muku da wani takaitaccen bayani ne a game da yadda za ku buɗe dukkan wata namba ko kuma ku dawo da dukkan wata namba da WhatsApp suka rufe ko kuma suka yi banning ɗinsu daga yin WhatsApp ɗin gaba ɗaya. Ya zamto idan ka saka namba su ce maka is temporarily blocked ko lock, babu yadda za a yi ka yi WhatsApp da wannan namba ɗin. To mu yau dai mun kawo muku bayani a game da yadda za ku dawo da ita wannan namba ɗin cikin sauƙi. Da farko dai kamar yadda kuke gani za ku shiga cikin email naku ne, da yake shi email yanayin wayoyi daban-daban, kowace waya da yanayin yadda nata yake. To mu dai kamar wannan za ku zo ku ga alamun Gmail, idan ya buɗe in ma kuna using da Yahoo ne, in ma Gmail ne, in ma wanne ne dai, to za ka zo gun da za ka rubuta wasiƙa sai ka shiga nan. Idan kai clicking yauwa zai buɗe kamar haka. Idan ya buɗe da farko dai kafin na shiga muku bayani a game da abin da za ku rubuta zuwa ga kamfanin WhatsApp domin su buɗe muku nambobinku, shine abubuwan da suke jawo a rufe wa mutum nambar sai zamto ba zai iya yin WhatsApp da su ba, gaskiya suna da yawa. Amma the most common abin da suka kasance su ne na farko da suke jawo a rufe wa mutum nambarsa, shine yin amfani da wasu applications masu cutarwa wanda kamfanin WhatsApp ba san da zaman su ba. Saboda sau tari za ku ga mutum yana amfani da application manhajar WhatsApp wanda ba wai WhatsApp ɗin bane suka kirkire ta, wani mutum ne daban can zai je kirkira, kai ka zo kana amfani da shi yana samun kuɗi, wanda kuma WhatsApp ba san da zaman wannan abun ba, wanda sun hada da irin su GB WhatsApp da sauransu. Dukkan wannan suna anda irin wannan applications ɗin ne wanda ba a so a cika amfani da su. Sai kuma yanayin mutum ya kirkiri group wanda zai je ya ta adin ɗin mutane babu gaira ba dalili, ya ta zuba mutane musamman waɗanda baya da nambobinsu, ya ta kawo su cikin groups ɗin nan, to yakan jawo wannan ma WhatsApp su taking note cire mutum. Abu na gaba shine mutum ya zo shi ya ta chatting da nambobi waɗanda bai yi saving ɗinsu zuwa ga contacts ɗinsa ba. Misali za ka ga wani rabin nambobi a wayarsa na jama'ar da bai yi saving ɗinsu ba ne, to nan yakan jawo WhatsApp su taking note, nan ma su je su rufe wa mutum nambar sai daina WhatsApp da ita. To yadda za ku yi shine za ku zo ku nan sai ku rubuta support a gurin wadda za ku tura wa sako kenan, support at WhatsApp at gmail.com. Yauwa sai ku zo ku babu ruwanku da subject, kawai za ku zo ƙasa za ku rubuta my number has been
banned. My number has been banned. Please turn it on. Turn it on again. Yawa. To da zarar ku rubuta haka, insha Allahu za ku zo ku za ka iya rubuta namba ɗin naka a gurin subject ɗin ma, misali 07033703085. Za ka iya rubuta ta a gurin subject, za kuma ka iya barin ta ma ba sai ka rubuta ba. A haka ma za su iya ganowa su gyara maka wannan matsala ɗin. To wannan dai shine takaitaccen bayani. Daga nan kuma ga yadda za ku tura, nan ne yadda za ku zo kuna clicking a kai kun tura shi zuwa ga WhatsApp. To wannan dai shine takaitaccen bayani a game da yadda za ku dawo da nambobi wayanda WhatsApp suka riga suka yi banin ɗinsu har su dawo su ci gaba da aiki. Masha Allah, mun gode. Muna masu ƙara tunatar muku ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu na Shahara TV, domin haka shi yake ƙara mana ƙwarin gwiwa. Bayan kun yi subscribing, ku yi share zuwa ga 'yan uwa domin su masu ƙaru da waɗannan bayanai namu. Mun gode sai a karo na gaba.